A daidai lokacin da ƙasar Amurka ke ci gaba da dako da jiran response daga ƙasar Iran game da yarjejeniyar dakatar da yaƙi na dindindin, kawai sai aka ji saƙo na gargaɗi ya fito daga ƙasar Iran a maimakon saƙo na amincewa da yarjejeniya a kawo ƙarshen yaƙi. Ma'ana aka ji ƙasar Iran ta maida saƙo da cewa fa a wannan karo idan ƙasar Amurka ta kuskura ta ƙara farmakar jiragen dakon man ƙasar Iran, to fa dakarun sojojin ƙasar Iran sun riga sun shirya kai mummunan farmaki kan jiragen yaƙin ƙasar Amurka da ke kan Strait of Hormuz, babbar magana kenan. Wato ƙasar Amurka a nata ɓangare abin da kawai take jira daga ƙasar Iran response game da yarjejeniya mai ɗauke da abubuwa guda 14 a tsakanin ɓangarorin ƙwaya biyu da ake so a cimmawa a yaƙi ya kai ƙarshe. Sai aka ji ita ƙasar Iran magana take ma ta kare muradun kanta da kuma abubuwan da ake mata a Strait of Hormuz wanda take ganin ba daidai ba ne. A kwanan nan an ga yadda aka yi ɗauki ba daɗi aka yi musayar wuta wanda ake tunanin ma kamar yaƙi zai dawo gadan-gadan, Allah dai ya kau da faruwar haka. Sai dai ƙasar Amurka ta ci gaba da yunƙurin farmakar jiragen dakon mai na ƙasar Iran bisa zarginsu da cewa wai suna ƙoƙarin fasa naval blockade ɗinta wanda take kai musu farmaki, wanda a yanzu haka maganar da nake muku gargaɗi na ƙarshe da ƙasar Iran ta ba wa ƙasar Amurka shi ne, idan fa yanzu ƙasar Amurka ta ƙara farmakar wani jirgin dakon man ƙasar Iran na mai, to fa babu wani maganar ɓata lokaci, ƙasar Iran ta aika saƙo da cewa to jiragen yaƙin ƙasar Amurka fa za ta farmake su, ba ma iya jiragen yaƙi ba har da ragowar military base ɗin ƙasar Amurka da ke gabas ta tsakiya. Ma'ana dai a kowane lokaci idan ɗaya ya kai ma ɗaya farmaki yaƙi na iya dawowa ɗanye. Babbar magana kenan. Dama na riga na gaya muku ƙasar Amurka ɗan lokaci kaɗan ya rage mata kafin ta je ta kai kanta zuwa ga ƙasar China a yi wannan tattaunawar da za ta iya kawo maslaha. Ƙasashe guda uku ne suke yaƙi manya. Ita dai ƙasar China already ta samu tata mafitar, rana kawai take jira, wato 14 ga wannan wata da muke ciki. To ita ma fa ƙasar Rasha ta ce ba za a bar ta a baya ba, dole ta yi amfani ita ma da damarta, ita ma nata buƙatun su biya. Ina ganin na yi muku bayani filla-filla a ɓangaren ƙasar China da kuma matakin da ake ciki na tserewarta daga wannan yaƙi da kuma samu ta yi amfani da damarta ta sauke mutanen daga number one super power. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Rasha, ita ma fa ta shigo da buƙata the same irin na ƙasar China, wato ita ma dai a nata ɓangare, wato za ta yi amfani da wannan dama ita ma ta tsira daga tarkon ƙasar Amurka da ya kama ta a yaƙi da Ukraine tsawon shekara 4. Ita ma ai ba ni gishiri in ba ka manda, yaƙi ya dakata, yaƙi ya ƙare, kun ga shi kenan ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Babbar magana kenan, wato ana wa tangaliliya da ƙasar Amurka. Wannan ya kama ƙafa hagu, wannan ya kama ƙafar dama yana ja, Iran kuma ta riƙe kai tana ja, wato sun tale ƙasar Amurka suna so su tsinka ta. Wanda a da ita ce take ta wasa da su, tana daga gefe tana dariya, tana bulbulo makamai, ana ai sulhu tana ina, ai ba maganar sulhu, yaƙi ake a Ukraine fa. Bulbula makamai suke yi, sun tara ƙungiyar NATO a haɗa biliyan 90 biliyan kaza, a je ƙasar Amurka a siyo makamai, a siyo tankokin yaƙi, a turo machineries. Idan aka zo za a yi sulhu, saura kaɗan a yi sulhu, kawai a bijiro da wani dalili sulhun nan ya lalace, a ci gaba da baƙanta ma ƙasar Rasha rai. Yau a je ƙasa kaza a yi sulhu, sulhu ya lalace, jibi a je Turkey. Yadda kuka ga ana yi ma ƙasar Amurka yanzu haka, a kai ta Pakistan, a je can, a je can, wallahi haka suka rinƙa ma ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha ta turo delegate ɗinta a tafi Turkey, a tafi America, a tafi ina ne, kai babu inda ba a je ba, a je a yi sulhu a warware wannan yaƙi. Wallahi tallahi mutanen nan haka suka ci gaba da wasa da ƙasar Rasha. Sulhu dai bai yiwu ba. Yau sai ga shi abin mamaki, the same irin abin da ƙasar Amurka take yi ma ƙasar Rasha, yau ita ce ita ma ake yi mata. Ban sani ba ko mutane sun san abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Kai, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin har ƙasar Amurka ya je ya sa ƙafarsa da zummar cewa ya zo za a yi sulhu tsakanin ƙasarsa da ƙasar Ukraine, yaƙi ya zo ƙarshe. Amma wallahi tallahi suka rinƙa wasa da hankalinsa, sai an je an tattauna sulhu ya lalace, a ci gaba da kai farmaki, ana yaƙe-yaƙe, ana ci gaba da sa mai takunkumi, ana karya mai tattalin arziki.
yau sai ga shi ƙasar Rasha ita ma tana gefe tana ba wa ƙasar Iran shawara yadda za ta kauce ma wannan yarjejeniya ta ƙullu, ma'ana yadda aka yi ma Rasha ita ma yanzu ƙasar Amurka ita ce take ta tangaleliya tana yawo a faɗin duniya tana nema a yi sulhu. Wato ma'ana sai ga ƙasar Amurka su ma har zuwa ƙasar Pakistan suke amma a kasa gagarar zama ma abu ya lalace, na ce Allah mai iko kenan. Wato ƙasar Amurka dai kamar yadda na gaya muku dai fa ta shiga hannu, lallai ita ma ana rama abin da take wa mutane tun ba a je ko ina ba, wannan abu yana min daɗi sosai. A ɓangaren ƙasar Rasha ita ma inda ta shigo da nata buƙatun shi ne ta ƙara dawo da maslaha da ta kawo na cewa za ta karɓi tataccen uranium ɗin ƙasar Iran a ajiye a ƙasarta, wanda sa ido na IAEA wato hukumar sanya idanu a kan tataccen uranium ko haɓaka uranium na ƙasashen duniya. Wato ƙasar Rasha ta kawo wannan proposal ɗin, misali a adadin shekarun da idan aka cimma yarjejeniya ƙasar Iran za ta dakata da ci gaba da haɓaka uranium, maimakon a ce wannan uranium ɗin zai tafi ƙasar Amurka ne, to zai tafi ƙasar Rasha ne, saboda ai amincewa da alaƙa mai kyau ta fi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran. Saboda haka ita Iran ko da a ce ma za ta amince ɗin a ce a dakatar da ita daga haɓaka uranium ko kuma a fitar da uranium daga ƙasarta, to ba zai zamana cewa wannan uranium ɗin an kai shi ƙasar Amurka ba. Iran ba za ta taɓa yadda ba. Abu ne mai sauƙi kaɗai idan a ce ƙasar Rasha za a kai wannan uranium ɗin. To shi ne ake sa ran ƙila ƙasar Iran za ta iya amincewa da kuma sharaɗin fa tsige mata takunkuman da za su dawo su haɓaka tattalin arzikinta, ta ci gaba da sai da man fetur, ta ci gaba da abubuwa, wanda haka ba zai ƙara strengthening ɗinta ya ƙara ba ta damar tanadar makamai da zama ƙaƙƙarfar ƙasar da abin da dai ƙasar Yahudu ba ta so, wanda wannan shi ne proposal ɗin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kawo a kan tebur, wanda yanzu haka a kan shi ake ƙoƙarin tattaunawa. Sannan sai kuma ya ƙara shigo da buƙatarsa shi ma na cire masa ƙarfen ƙafar da aka maƙala masa, wato ƙasar Ukraine ake ci gaba da bulbula mata makamai, ake taimakonta da sojojin NATO da janarori, ana can ana fafata mummunan yaƙi a ƙasarsa. Ya ƙara kawo shi ma proposal na janye wannan yaƙi da ya zama mai ƙarfen ƙafa irin wanda yake ƙoƙarin riƙe ƙasar Amurka daga wata ɗaya, wata biyu a shafe shekara. Ma'ana a yanzu haka Vladimir Putin National Day Parade ɗin da aka yi a ƙasar Rasha ya faɗi matsayinsa a kan wannan yaƙi, wanda ya ce a yanzu da ya sanya wani sharaɗi na cewa ba zai taɓa tattaunawa da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ba, sai dai idan Zelensky zai kawo kanshi cikin ƙasar Rasha ne, birnin Moscow, ya kawo kansa gaban shugaban ƙasar Rasha a yi tattaunawa wacce za ta kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Amma aka ji a wannan karo shi ma Vladimir Putin ya ɗan sassauta daga dokokin da ya sa, amma ba sassautawa ya yi ba. Na ga gidajen jaridu na Turawa kamar dai yadda suka saba a kodayaushe manipulating, jujjuya labarai na ƙarya domin su nuna nasararsu ko kuma wani ya gaza. Lokacin da na fara cin karo da labaran sai na ga an yi quoting ɗin labaran kawai ana nuna cewa ne ai shugaban ƙasar Rasha ya saduda yanzu ya amince zai tattauna da Zelensky a wajen Moscow. Sai na ji anya ko haka za ta yiwu? Idan ko haka ta yiwu lallai an ci ƙasar Rasha da yaƙi. Ma'ana da fa Putin ya ce maganar ya tattauna da Zelensky babu ita idan ba Zelensky ba ne zai kawo kanshi birnin Moscow. Sai kuma na ji an ce yau Putin da kanshi ya saduda, ya haƙura, ya yadda a kowace ƙasa ma zai iya zama da Zelensky. To na ce idan haka ta faru to lallai an ci nasara a kan Rasha da yaƙi. Lallai ta yi laushi, wannan tsatstsauran ra'ayi da shugaban ƙasa ya sa ya sauka, ma'ana lallai shi ma ya gaji da yaƙi, yana so yaƙi ya zo ƙarshe, shi ya sa zai iya bin Zelensky kowace ƙasa a tattauna. Ashe wallahi labari ba haka ba ne. Bayan na saurara daga bakin Putin ya yi wannan maganar ne ma fa a National Day Parade ɗin da aka yi na ƙasar Rasha. Cikin raha yake maganganunsa, ko kuma in ce ko ba dai cikin raha ba ne, maganganun suna da ma'ana. Ma'ana cewa fa ya yi duk wata tattaunawa da za ta kasance tsakanin shi da Zelensky, tattaunawa ce da za ta kasance on final decision. Me final decision? A ce ai Rasha tana da buƙatu
na musamman da ta sharɗanta ma ƙasar Ukraine akan cewa sai idan ta amince da su yaƙi zai ƙare. Wato su a ɓangaren ƙasar Rasha a yarjejeniyar da ake yi kamar yadda Amurka ta so ta yi amfani da irin wannan strategy ɗin a ƙasar Iran, Iran ta ƙeƙe ƙasa ta ƙi yadda, to ita ma Rasha the same irin wannan strategy ɗin take amfani da shi. Ma'ana ita ce ta kawo condition, kawai jira take idan Ukraine ta yarda da condition ɗin yaƙi ya ƙare, idan Ukraine ba ta yarda ba yaƙi ba zai ƙare ba. To ita ma ƙasar Amurka haka ta so ta yi ma ƙasar Iran. Condition ɗin da ƙasar Amurka ta sa ma a Iran, kawai jira take wai Iran ta ce ta amince, idan Iran ta amince shi kenan yaƙi ya ƙare, ta cire naval blockade a zauna lafiya. Idan ba ta amince ba ta ci gaba da naval blockade kuma a ci gaba da musayar wuta. To kun ga da an zo an ɗauki the same matsaya kenan, the same strategy. Ita ƙasar Rasha akwai yankuna da already ta riga ta kama, wanda a wannan yaƙi na tsawon shekara 4 ta riga ta ƙwace su ta ƙarfi. A ɗan kwai dai yankin da ya rage ne ba ta ƙarasa ƙwata ba kamar yankin Odessa, wanda a yanzu haka ana ci gaba da musayar wuta. Kuma ƙasar Rasha da alamu za ta iya ƙwace Odessa. Idan ƙasar Rasha ta ƙwace Odessa, kun san me hakan yake nufi? Ta riga ta ci ƙasar Ukraine da yaƙi, ta mai da ita misali saniyar ware a duniya. Wato kamar irin matakan da ƙasar Yahudu ta ɗauka a kan ƙasar Palestine, ta sa su a tsakiya ta yadda ko wani taimako za a kawo sai ya ƙetare ta tekun da ƙasar Yahudu ta ba da izini a wuce da jiragen ruwa ko wasu abubuwa makamantan haka. Wato ta yi isolating ɗin ƙasar Palestine kenan. To ita ma ƙasar Rasha abin da take so ta yi ma Ukraine kenan, ta yi isolating ɗinta, ta zamana cewa bodojinta na bakin teku sun koma under control ɗin ƙasar Rasha ne. Duk wasu abubuwa da za a zo da su ta teku ko wani abu makamancin haka, sai ya zamana da ikon ƙasar Rasha za a iya shigar da su ƙasar Ukraine, wanda shi ne babban ƙarfi da ikon da ƙasar Rasha take nema a kan Ukraine, ya zamana cewa ta mai da ƙasar Ukraine powerless, wanda kuma kun san abu ne mawuyaci Turawa su amince da haka, wanda yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa yanzu ake ci gaba da fafata wannan yaƙi. Ƙasar Rasha dai an riga an san ta kwashi yankuna da dama, yanzu yankin Odessa ne kawai ya rage wanda take yaƙi kuma ake yi, wanda ƙasar Rasha take cewa ita kanta ƙasar Ukraine da kanta ta yi withdrawing ɗin 'yan ragowar sojojinta da suka rage a wannan yanki. Haka zalika a yarjejeniya akwai sa hannu na cewa ita ma ƙasar Ukraine ba za ta taɓa shiga ƙungiyar NATO na har abada ba. Sannan akwai maganar adadi na sojoji da ita ƙasar Rasha take so a ce iyakacinsu ne suke da a ƙasar Ukraine take da su. Sannan kuma akwai cikakken ba da 'yanci na ci gaba da amfani da yaren ƙasar Rasha a cikin Ukraine, akasin abin da Zelensky ya fara ƙoƙarin yi na banning ɗin amfanin da Russian language a cikin ƙasar Ukraine. Bayan kuma kowa ya riga ya sani ƙasa ɗaya ce aka raba ta, akwai majority masu speaking ɗin Russian language a cikin ƙasar Ukraine. Waɗannan su ne jerin yarjejeniyoyin da sai fa Zelensky ya amince da su yaƙi zai ƙare, idan bai amince da su ba ƙasar Rasha ta ce ta ƙarfin tsiya sai ta tabbatar da haka a ƙasar Ukraine, wanda waɗannan su ne yarjejeniyoyi. To shi ne yanzu Vladimir Putin a cikin wannan National Day Parade ɗin yake cewa idan yanzu a ce ƙasar Ukraine ta amince da waɗannan yarjejeniyoyi da ƙasar Rasha ko buƙatu da ta zo mata da su, to kawai yanzu ya yadda zai zauna da Zelensky ko ba a cikin ƙasar Rasha ba ne, a wata ƙasa da ƙasashen guda biyu suka amince ta zama tsakiya. Kenan misali a ce kawai Zelensky ya zo ne za a saka hannu, ga shi mun kawo kanmu mun amince da waɗannan buƙatu naku, to Putin ya ce a shirye yake zai je ya zauna da Zelensky kawai a saka hannu, magana ta ƙare, yaƙi ya zo ƙarshe. Ba wai Putin ya je wai wata ƙasa ya zauna da Zelensky wai a tattauna, ya ce wai mu ma ga buƙatunmu, kuma menene naku, mu duba abin da zai yiwu, kuma ku duba abin da zai yiwu, ba haka ba ne. Kun ji asalin yadda lamarin ya kasance, shi ne sai mutanen suka zo suka juya labarin suke yaɗawa, ai Putin ya saduda ya karaya, yanzu shi yana nufin ya amince ko ba ma a cikin Moscow ba zai iya tattaunawa da Zelensky. Jama'a ku ji fa yadda ake twisting ɗin labarai. To jama'a wannan shi ne. To a don haka ita ma kamar yadda China na gaya muku buƙatunta na daban da ta zo da su, don ta durƙusar da ƙasar Amurka da kuma irin azabar da ƙasar Amurka ta mata a 'yan kwanakin nan, musamman a harkar tarif da sauransu, ake ta yaƙan ƙasar China, da kuma ƙoƙarin ƙwace iko na man fetur ɗin da ƙasar China take samu mai sauƙi a ƙasashen da take alliance da su, irin su Venezuela da Iran. To ita ma yanzu ƙasar Rasha ita ma nata buƙatun kenan.
ta amince ita ce za ta zama za ta karɓi uranium ɗin tataccen uranium ɗin a Iran, sannan kuma bisa sharaɗi na a zo a yarjejeniyar sulhu a dakatar da wannan yaƙin da ita ma aka riƙe mata wuya ana yi tsawon shekara 4 a Ukraine, tare da lifting ɗin wasu sanction da su ma suke karya tattalin arzikinta. Jama'a kun ji yadda China da Iran da Rasha suka raba ma ƙasar Amurka hankali, ɗaya ya riƙe kai yana ja, ɗaya ya riƙe ƙafar hagu, ɗaya ya riƙe ƙafar dama suna ja za su tsinka. To yanzu haka fa ƙasar Amurka yanzu halin ta tsinci kanta kenan. Yanzu da wa za ta yi sulhu ne ma a zauna lafiya? Kowanne in ta biya mai buƙatar shi ta karye warwas, ta koma cikin ƙasarta tana kalle-kalle. Yanzu duka waɗannan ƙasashe suna da buƙatu. Iran tana buƙatar iko a Strait of Hormuz da sauransu. China tana buƙatar a cire mata barazana na yunƙurin tallafa ma ƙasar Taiwan ta ci gaba da mata turjiya da kuma ƙoƙarin karya tattalin arzikinta, ita ma sai ta ƙwaci 'yanci. Rasha tana so ta kuɓuce ita ma daga yaƙin da ake da ita a Ukraine ta hanyar taimakon da Amurka take yi da kuma ƙungiyar NATO. Jama'a kun ji yadda buƙatun kowa ya kasance. To kun ga ko lallai akwai tsaka mai wuya wacce ƙasar Amurka sai ta yi da gaske za ta tsallake waɗannan tarakuna da aka ɗana mata. Jama'a a taƙaice wannan shi ne halin da ake ciki a wannan yaƙi. Mu ci gaba da bibiya, abubuwa za su ci gaba da fitowa, za ku ci gaba da saurara a halin da ake ciki da kuma halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. Wassalamu alaikum warahmatullah.